Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma da ke bibiyan wannan channel din namu mai albarka mai suna tashar mati, mana matuƙar miƙa jinjina da godiya a gare ku. Ina so in yi amfani da wannan daman domin kun dai san duk mai channel dole ne abin da zai fara faɗi na farko dole zai dan fara tallata channel din shi, ko ba haka ba. So ina so ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, ta yadda za ku rika samun sababbin shirye-shirye mu, kuma sai ku danna karerawa. Ina mai alfahari da kuma ina mai alfahari da sanar da ku cewa ina so zan fara gabatar muku da wani dan program akan wayoyin hannayen ku, wato Android ta zamani, duniyarka a hannunka. Yanzu manyan Hausawa kenan suka ce duniyarka a hannunka. So wasu hanyoyi ne, wasu legit platform ne masu kyau wanda za ka riga amfani da ita kana samun kuɗi ta hanyoyi da dama. Akwai wanda za ka sha wahala, tabbas akwai wanda ko ba za ka sha wahala ba. Neman kuɗi, kusan dole wajen neman kuɗi dole sai ka sha wahala, wani lokaci kuma ba sai ka sha wahala ba. So akwai hanyoyi da dama wanda za ku bi wajen samun kuɗaɗe a wayoyinku. So ina so zan fara nuna muku ɗaya daga ciki, shine wannan wanda zan saki muku tare da wannan bidiyon da nake dauka. Zan so ku ci gaba da bibiyan mu domin ganin yadda ake yin harkan online, kuma zan aje muku namba na a screen saver, za ku ga namba na. Amma dan Allah da Annabi banda kira WhatsApp kawai, ko kamun WhatsApp ko Telegram, anan za mu haɗu da ku. Dan Allah banda kira, dan ka kira ni zan saka maka a blacklist ne, kaga ba mu amfanin kira. Dan ni yanzu ma ko ka kira, in kai kira da ba ko nan ba ma ba ta zo ba, ka riga na yi saving din waya. So abin da muke matukar so a gare ku, dan Allah dan Annabi, shi ne ku danna mana subscribe, sannan ku danna like, domin in na saki wani sabon bidiyon da za ka samu kuɗi a online mai sauki ko mara sauki. Hanyoyi dai ba wuya a gare ka, kai da baka iya ba za ka ga wuyan shi, amma kuma in aka fara koya maka za ka ji saukin shi, za ka saukin shi. To zan so in yi amfani da wannan damar domin tallata muku channel dina mai suna tashar mati. A da daga baya da na buɗe bana wani aiki sosai, amma yanzu na fa zama mata kai tsaye. Za ku ga yanzu tana gudu ba kamar da ba. Ina samun cigaba, ana samun, kun dai san kullum cigaba ake bukata. So yanzu na tsaya da kafafuna wajen ganin na kafa wannan channel din. Shi yasa zan kullo muku da bangarori da dama, bidiyon waka, comedy, kamar bidiyo na sharholiya, gidan biki, tasu da sauransu. Marasa amfani da masu amfani duk za ku same su a wannan channel din namu, dan ba abin da ba mu daurawa. Kuma dan Allah zan so duk bidiyon mu guda ɗaya da kuka kalla ku danna mai like, ko comment za ku yi, ba hana ku za ku yi ku comment, amma first sai ku danna mana subscribe, sannan sai ku like. In kuma kana buƙatar da mun saki wani sabon bidiyon ka ganshi nan take, ina saki za ka gani, sai ka danna karerawa, domin shine zai ba ku daman ku kalli dukkan shirye-shiryen da muke yi. Muna godiya a gare ku. Yanzu ga bidiyo wanda zan saki muku ta yadda aka yi a yau, a safiyan yau, har na haɗa naira 20,000 mana cire ta a yau. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe ni a namba na da zan samu ku shi a screen saver. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau za mu koya muku yadda za ku cire kuɗi akan Videomine. Ku zuba ido, ku danna mana subscribe da alamun karerawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Yadda za ka cire naira 20,000 a duk bayan kwana 3 akan application mai suna, akan website mai suna Videomine Technology. So kun ga yanan nayi login, kun ga gashi nan 20,000 na sama, to amma na saman na cire. Kun ga gashi nan zan rubuta 20k, sai ka zo gurin biyan point ba a sa komai, sai ka zo ka sa account number, kuma sannan ka tabbatar da account number da ka sa daidai ne, dan su ba ruwansu ko da fake account number ka sa. Ga yanan za ka zaɓi bankinka, ko da fake account number ka sa to kuɗin za su je ma wani ne ba kai ba.
saboda na sha yi. Kun ga na danna withdraw ga yana sun nuna request submitted successful, ma'ana sun karɓa request ɗina kuma za su biya ni. So kun ga sai ku ƙara yin updating, sai ku ƙara sawa. Yanzu za ku ga na ƙara sawa. Ku danna mana subscribe da alamar ƙarerawa, saboda hakan ne zai ba ku daman ku koyi sababbin abubuwa masu ƙayatarwa akan platform. Kuma za mu daga kawo muku legit platform masu kyau wanda za su riƙa biyan ku kuɗi yadda ya kamata. Domin samun ƙarin bayani zan sa number wayana akan wannan bidiyon da na muku, saboda duk wanda yake son ƙarin bayani sai biyo ni ta WhatsApp, amma ban da kira, ka dai biyo ni ta WhatsApp. Kun ga yanzu zan ƙara danna withdraw, amma sai na tabbatar da akan number daidai ne. In daidai ne shine zan danna withdraw, in ko ba daidai bane, kaga in daidai ne da ka danna zai ce request update successfully, in ba daidai bane kuma zai ƙara cewa request yau kun gani request update successfully. To kun ga akan number daidai na sa, kun ga ya ishe ni. To ga yanan na gama muku. So hakan za ku